Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo na mai albarka. Idan har ya kasance baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Hakan shi ne zai baka damar samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗaura sabon shiri. To ɗan uwa kamar yadda muka saba kawo muku sababbin bidiyoyi akan samun kuɗi, to yau ma mun kawo muku wani sabon bidiyo na yadda za a samu kuɗi a online. In Allah ya yarda yanzu zan fara nuna muku shi. Idan har kana buƙatar kallon wannan bidiyo ka biyo mu daga farinsa har zuwa ƙarshensa. In uwa in baka danna mana alamar subscribe ba, kar ka manta ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa sannan ka zaɓi all. To ni link ɗina yanzu yana WhatsApp. Kai naka link ɗin zan ajiye maka shi a description na wannan bidiyo. In kana buƙatar yin rijista, in ka kalla sai ka je ka yi rijista. Yanzu ni bari in je in ɗauko link ɗina nawa yana WhatsApp. To ga shi kamar yadda kuke kallo ni link ɗina ga shi na shigo inda link ɗina yake kamar haka. Ga shi na taɓa kanshi kamar haka. Yanzu insha Allahu zai shigo cikin platform ɗin ba tare da wani matsala ba insha Allah. To kamar yadda kuke kallo ga shi nan ya shigo da ni cikin platform ɗin kamar haka. Za mu fara rijista tare da ku insha Allah. To na fari dai yanzu a nan wurin da kake gani kamar haka. Wato wannan gun nan za ka saka lambar wayanka. Nan za ka kwafi waƴannan lambobi da aka baka guda huɗu 77, 64 ka saka su a nan. Nan kuma za ka saka password guda 6 sannan ka maimaita password a nan. Sai a nan ɗin, a nan kuma da aka rubuta rijista in ka gama sai ka taɓa rijista. Kamar yadda kuke kallo yanzu za mu je mu cike duk abin da muka nuna muku kamar haka. Amma in har ka zo za ka fara, kar ka manta da cire biron fari. Don har in baka cire biron fari ba abun ba zai yiwu ba. Sai ka cire biron fari kamar haka. Mun ga shi mun cire biron fari kamar haka. Sai nan ka zo ka kwafi wannan lambobin 77, 64 sai a nan kuma sai ka zo ka saka passport ɗinka guda 6 wanda kake ga ba za ka manta ba. Sai ka sa su a nan. To ga shi mun saka passport ɗinmu a nan mun ƙara maimaita shi a nan. To dama amfanin maimaitawan shi ne idan baka saka daidai a fari ba ma idan ka maimaita zai nuna ma baka sa daidai ba. Idan kuma daidai ne zai wuce. To ga shi mun gama yanzu za mu taɓa rijista insha Allahu. Sai za mu je mu ci gaba da nuna muku yadda bidiyon yake. To ga shi nan dai mun taɓa rijistan kamar haka. To ga shi kamar yadda kuke kallo mun taɓa rijista shigo da mu nan gun. Ga shi kamar haka sun ba mu welcome bonus a nan gun. Kamar ga shi nan mun ba mu welcome bonus. Ga shi sun ba mu welcome bonus a nan gurin 700. To yanzu ga shi nan in kana son ka yi, in za ka yi deposit idan ka saka naira 3000 a kullum za ka na samun 300. A kwana za su yi wannan, a kwana 90 za ka samu 27,000 kenan. To bari mu ga shi nan kamar haka. In ka saka naira 3000 kullum za ka na samun wannan a kwana 90 ɗin gaba ɗaya za ka samu 27,000 ne. Idan kuma ba shi za ka yi ba, za ka saka naira 5,000 ne. To ga shi nan in ka saka naira 5,000 to a kwana 90 za ka samu naira 49,500. Idan wannan ma ba shi za ka yi ba, za ka zo ka saka naira 10,000 ne. To ga shi nan dai idan ka saka naira 10,000 a kullum za ka na samun naira 10,200. To a kwana 90 ɗin
za ka samu naira 180. To idan wannan ma ba shi za ka yi ba, za ka yi na 50,000 ne, ga shi nan dai kowane ga su nan da sauransu har kan iya inda za ka iya yi. Amma minimum shi ne 3,000 da za ka iya sakawa kenan. To bayan in kana so ka saka kuɗin, yanzu za mu nuna ma yanda za ka je ka yi kenan. Za ka taɓa wannan wurin da kake gani kamar haka. Wannan guri mai alaman ɗan kaman kan mutum haka, idan ka taɓa shi to ga shi nan. Idan har kana son saka kuɗi a ciki, za ka shiga nan gun kamar haka kenan. Wannan gun to za ka shige shi nan haka. To ga shi nan dai nan gun za ka gaya musu account name, wato nan za ka gaya musu account name, nan za ka saka sunanka, nan ainihin sunan account wannan nan account number kenan, account name sunanka. Idan ka gama za ka taɓa submit nan, shi kenan. Sai ka saka yawan kuɗin da za ka cire a nan ɗin kenan. Yawan kuɗin da za ka cire za ka saka. Shi ne sai ka a wannan kenan a nan ka. Idan za ka yi withdraw ne, bayan ka tara kuɗinka sosai kana son ka yi withdraw, to sai ka taɓa nan gurin. In ka zo ka nan gun shi ne za ka yi withdraw. Ga shi nan kamar haka ka taɓa shi. To yanzu dai mu ba mu da kuɗin da ya kai yin withdraw kamar haka. Amma kuɗin mu da yake nan welcome bonus ɗin da suka bamu na naira 700. To nan kuma shi ne gurin withdraw balance ɗin. Nan shi ne ainihin kuɗinka. Idan kuɗinka ya kai withdraw za ka gani a nan, sai ka zo ka yi withdraw to kawai shi kenan. In kuɗinka ya kai withdraw za ka zo ka taɓa nan gurin. Kana ganin an rubuta withdraw now, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi ga shi nan, sai ka zo nan ka saka adadin yanda za ka cire kuɗi. To minimum withdraw 1,000 ne. Minimum withdraw naira 1,000 ne. 1,000 ne kenan. Ba zai yiwu ka zo ka cire naira 990. Ba zai yiwu ba. Sai dai ka jira ya cika 1,000. To idan ya cika 1,000 sai ka zo ka taɓa nan gurin da ka ga an rubuta withdraw now. Withdraw now shi kenan. In Allah ya yarda in ka taɓa wannan gun, kuɗinka zai fita successfully ba wani matsala in sha Allah. To ga shi nan mu da ke kuɗin bai kai withdraw ba, ka ga ba zai yi withdraw ba. To bayan haka yanzu za mu je mu nuna muku yanda za ku sauke application ɗin, yanda ba sai za ka iya shiga cikin website ɗin ta wayanka ba, sai ka je ka bi link ɗin ka ba komai. Ga shi nan dai kamar yadda kake kallo nan downloading app, sai ka zo ka taɓa shi kamar haka kenan. Kana taɓa shi to zai kai ka Play Store ne. Idan ya kai ka kuma za ka yi ga shi nan kawai ka taɓa wannan okay da kake gani zai fara downloading sai ya sauka. Shi
shikenan in ka tashi shiga za ka iya shiga ta wayanka ba sai ka tsaya da bin wani link ɗinka ba. To shikenan yanzu za mu nuna muku yadda za ka ɗauki link ɗinka ka je ka tura wa abokinka ko kuma ka yi sharing sa YouTube, Instagram, wani abu dai duk inda kake ganin wani abokinka zai taɓa ya je ya samu ya je ya rijista shi ma. To kamar yadda kake kallo za mu nuna maka yadda za ka je ka ɗau link ɗin naka. To ga shi kana gani za ka taɓa nan gun, haka nan in ka taɓa shi za ka je ka ɗauko copy link ɗin. To da ka shigo nan gun za ka gani kamar haka sai ka zo ka taɓa nan inda aka rubuta my referral link. To sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. To da ka zo ka taɓa shi ga nan link ɗin naka kawai za ka zo ka yi copy shi kamar haka. Ga shi nan ka taɓa nan copy, to shikenan fa ka yi copy link ɗinka za ka iya zuwa ka tura wa ko wani abokinka ko wani wannan ɗinka duk wanda ranka yake so, ko kuma za ka ta sharing shi a WhatsApp, Facebook, Instagram, wani duk abun da dai kake ga za a samu wanda zai je ya rijista. Mun gode mun ƙara haɗuwa da ku a bidiyo na gaba. Idan har kar ka manta idan har baka danna mana alamar subscribe ba ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa sannan ka zaɓi all. Shine zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin bidiyo na gaba.